To, yanzu fa an kai matakin da ɓarnar da ake yi ma ƙasar Amurka ba ma ta ɓoyuwa kuma ba za ta ɓoyu ba, domin yanzu ilahirin kafafen watsa labarai na duniya fa sun ɗauka. An ci gaba da wallafa gaskiya. Duk mai kokwanto ko hasashen irin halin da ƙasar Amurka ke ciki a hannun ƙasar Iran yanzu na san zai daina in dai yana ma bibiyan kafafen sada zumunta. Kama daga kan irin wanda ake amfani da harshen Hausa irin su BBC Hausa, su DW da kuma sauran kafafe na duniya manya na ƙasashen Turawa. Yanzu na san duk abubuwan da wasu suke zargin kawai faɗi ake don a faranta ma al'ummar musulmi rai, yanzu ina ganin wannan gaɓar ta zo ƙarshe. Domin yanzu ka je kawai ka shiga cikin kafafen sada zumunta ka ji yadda ake an raunata ɗarurrukan sojojin ƙasar Amurka. Ga su nan ana ɗiban su a jirage ana mai da su cikin ƙasar Amurka domin a yi musu magani. Ka ga wannan kenan kai ne kake yaudarar kanka. Dama akwai abin mamaki irin a ce ana fafata wannan ƙazamin yaƙin, a ce maka ruwan bama-bamai kawai ake harbawa a sansanin sojojin ƙasar Amurka, to a kan su wa yake sauka? A kan kufai yake sauka ko wani abu? Duk da na kawo muku misali da suna guduwa su je hotel-hotel, wasu kuma suna shigewa underground bunkers, amma akwai hari na mamaya. Shi missile wani lokaci ana iya hango shi a detecting ɗin shi, a shirya mai domin a ɓaro shi, amma drones wani lokaci sai dai kawai ka ga zuwan shi, kafin ka tsere ka ɓuya kawai ka riga ka shiga wani yanayi ka fece lahira. To irin wannan hare-haren fa biyu ake kaiwa, da kwai na drones da kwai na missile. Wani lokaci suna iya intercepting ɗin missile, wani kuma ba a iya intercepting ɗin shi, kuma drones su ne suke musu irin wannan ɓarnar. Yanzu maganar da ake yi base ɗin ƙasar Amurka guda 3 kusan suna nema su zama irin kufai, ba za su ma moru ba. Duk wani abu mai amfani a cikinsu ƙasar Iran ta yi rugu-rugu da shi. Kun ga musamman ƙasar Jordan da Kuwait suna cikin wani mugun hali. A wani labari ma da nake samu da yiwuwar ƙasar Iran ta ƙaddamar da yaƙi na gaba da gaba da ƙasar Kuwait. Abin da aka gano shi ne ƙasar Kuwait ‘yar ƙaramar ƙasa ce, amma kaf Gabas ta Tsakiya babu ƙasar da ta taimaka aka ci amanar al'ummar Gabas ta Tsakiya da musulmin duniya kamar ƙasar Kuwait. An yi ƙiyasi cewa duk wata ɓarna da aka ma wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya, daga wannan sansanin ake amfani da kayan yaƙi a je a yi wannan ɓarnar. Iraki, Afghanistan, kai duk wata ƙasa da ka sani an je an yi rugu-rugu da ita a Gabas ta Tsakiya irin su Syria da sauransu, ta cikin ƙasar Kuwait ake amfani da wannan sansani ana yin wannan ɓarna. Wadda ƙasar Iran aka ce wai malaman ƙasar sun ba da fatawa fa cewa fa tunda matakin ƙasar Kuwait ya zama haka, kamar ita ma ta zama wata ‘yar ƙaramar ƙasar Amurka, to fa ya halatta su ma a fafata yaƙi da su, wanda labarin da nake gani kenan. Ina ganin da yiwuwar idan abubuwa ba su lafa ba, zai zamana cewa ƙasar Kuwait ita ma ta shiga cikin jerin ƙasashen da Iran za ta ci gaba da farmakar su tamkar tana farmakar ƙasar Amurka. Ma'ana ba iya maganar wai iya base ɗin ƙasar Amurka ba, su kansu ƙasar sun shiga cikin yaƙin, domin su suke taimakawa duk wata muguwar ɓarna a yi maka a kai ka ƙasa. Kamar yadda a yanzu da ake ƙoƙarin kai Iran ƙasa, mafi akasari daga ƙasar Kuwait ake amfani da jiragen yaƙi da makamai, wanda ita ma ƙasar Iran take ganin cewa to lokaci ya yi da ya kamata ta rama biki a kansu. Maganar wai sojoji 4 ko sojoji 10, wallahi tallahi duk ƙarya ne jama'a. Ɓoye labari suke na gaskiya, suna cikin wani mugun mawuyacin hali. Ku je ku duba labarai na George Galloway da ya bada da dai sauran masu sharhi a kan siyasar duniya na gaskiya da hujjoji da evidence. Wallahi mutanen nan jirage ne shaƙare da sojojin Amurka, wasu sun mutu wasu kuma suna cikin jini marasa lafiya, wasu ana tunanin da wuya ma su tashi saboda irin raunukan da aka musu. Kada ku manta fa ba faɗa ake na takobi ba fa, ka sari mutum a ƙafa ko a hannu ya ji ciwo za a je a mai bandeji, a'a magana ake ta an harbo bam fa ya tarwatse da mutum. Kun ga ko wannan irin wannan rauni ne da ba za ka iya ƙayyade yaya zai iya taɓa jikin mutum ko sojojin yadda zai masa rauni ba, dole ka rinƙa amfani da hankali. Bam ne aka harbo fa ya zo ya sauka a guri ya ji ma mutane rauni. Ka ga irin wannan raunin ba rauni ba ne da yake da ƙayyadadden gurin da zai taɓa a jikin mutum, kuma an tabbatar fa ɗarurrukan sojojin Amurka wannan hare-hare na ƙasar Iran ya ritsa da su, amma su kullum suna covering up, suna rurrufewa domin a ce su jarumai ne, ba a musu ɓarna, su suke nasara, kullum iya labarin kenan. Bari in ƙara tabbatar muku da labarin da suna cikin wani mawuyacin hali. Shekaran jiyan nan da jiya a cikin maganganuna duk wanda yake lura da kyau zai ji ina cewa zai wuya a ƙara sati guda ba a ji ƙasar Amurka tana cewa ta yi nasara akan ƙasar Iran ba a dawo kan teburin sulhu ba. Ni sati ɗaya na ɗiba, to sai gashi abin ma bai kai sati ɗaya ba. Yanzu haka da nake kawo muku wannan bayani na ga bidiyo fa na Secretary of State Marco Rubio yana maganar cewa har yanzu ƙofa ta sulhu tsakaninsu da Iran a buɗe take, a shirye suke su ci gaba da tattaunawa da ƙasar Iran. Dole ne su ma duk abin da ƙasar Iran ta yi su mata, amma kuma hakan ba zai ƙayyade maganar a dawo a ci gaba da tattaunawa
a kan teburinsu. Kun ji magana da nake gaya muku. Mutanen nan na gaya muku da a ce nasara suke maganar sulhu a'a sai dai ku rinƙa cewa ku yi saranda ku miƙa wuya kawai a duk muradanmu ku zo ku cika mana su shi kenan yaƙi ya ƙare mu ɗaga muku ƙafa. Amma in ka ji mutum yana a yi sulhu billahi lazi la ilaha illa huwa ba nasara yake ba wuya yake sha. Dan ba yadda za a yi kana gab da murƙushe mutum kankat ka gama da shi kuma ka rinƙa cewa a yi sulhu ƙarya ce. Babu wani abu makamancin haka. Na ga wata fira da aka yi da Abbas Arakci yana magana game da wasu abubuwa muhimmai a kan wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda ya ce ƙasar Amurka fa a tattaunawar da aka yi ba hanyoyin da ba su bi ba su yi bribing ɗin ƙasar Iran a duniyance irin a abubuwa wanda za su fito a kafafen sada zumunta da halin da ake ciki a nuna cewa an yi nasara a kan su yaƙi ya ƙare. Ma'ana abin da nake so ku fahimta a nan shi ne kamar yanzu a negotiation ɗin da za a yi da ƙasar Iran da abubuwan da za a cimmawa an so a lallaɓa ƙasar Iran a ƙarƙashin ƙasa a ba ta cin hanci a rufe mata baki ta nuna kamar ta yi saranda duniya ta ci gaba da kallon ƙasar Amurka a matsayin number one superpower ta zo ta yi aiki akan ƙasar Iran ta ci nasara a kanta a duka abubuwan da ake so a cimmawa ƙasar Iran ta haƙura ta miƙa wuya amma za a ba ta kamar cin hanci ne. Kun ga wannan shi ne a zagon ƙasa na ƙarƙashin ƙasa sai su fito su declaring ɗin kansu winner. Amma Abbas Arakci ya ce ina ƙasar Iran ta ƙi karɓan wannan tayi na cin hanci da aka yi mata ta ci gaba da resisting. Wanda ya ce maganar ta cin uranium ɗin ƙasar Iran sama da shekaru 20 kenan ana cikin takunkumi. Amma duka takunkumin na tattalin arziki bai sa sun miƙa wuya ba. Me yasa ƙasar Amurka take tunanin ɗan wani cin hanci ko wasu 'yan dabaru da hikima ko wani matsatsi zai sa ƙasar Iran ta miƙa wuya game da wannan tattaunawa da ake? Babu wannan magana. Maganar tataccen uranium ɗin su jan layi ne kuma za su ci gaba da yi. Duk wannan yaƙin fa da ake ba ma a zo kan maganar tataccen uranium ɗin ba. Yanzu magana ce ta yarjejeniya tana ci gaba da lalacewa ake neman ma hanyar da za a daidaita a dawo a ci gaba da abubuwan da aka fara shimfiɗawa a farko kafin a kai ƙarshen yaƙi shi ne tataccen uranium. Kamar yadda na gaya muku shirin ƙasar Amurka shi ne yanzu abin da ta dawo ta cimmawa abin da suka tattauna a NATO summit shi ne a yi amfani da soja da bambame ƙasar Iran ta hanyar wannan hare-haren a yi degrading ɗin komai duk wani motsi ko yunƙurin ƙasar Iran na mallaka makaman nukiliya a lalata shi a wannan hare-haren da ake kaiwa ta hanyar ƙarfi idan zai yiwu. Idan aka lalace ta hanyar ƙarfi to kun ga babu buƙatar tattaunawa tunda yanzu ko da ma suna so su ce za su ƙera makaman nukiliya an riga an yi degrading ɗinsa ba za su iya ba. Shi ne asalin abin da ya yi resuming ɗin attack amma kuma ga shi ya tabbata cewa attack ɗin ba zai yiwu ba. Me yake tabbatar da haka? A retaliation. Suna nan suna ta kai hari a gefe-gefen gaɓar ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta taƙarƙare tana ci gaba da harba makamai a sansanoninsu wanda hakan yake nuni da babu wani alamu da yake nuna cewa in dai ta fannin yaƙi ne za a yi nasara. Ƙasar Iran a wannan karo ba ta harba makamai masu mugun yawa amma tana harba masu hatsari da suke ba ta result. Dalilin hikimar yin haka shi ne shiri ta yi na yaƙi ko shekara nawa za a ce ana yi. Ba wai once and for all ta ciro makamai ta harba su ƙare ba a'a. Wannan karan tana hari ne mai ma'ana mai matuƙar muhimmanci. Za ta iya harba rocket guda 10, guda 8, guda 7 amma tana tabbatar da cewa waɗannan rocket ɗin sun yi amfani kuma sun kai kan target ɗinsu. Hakan yana nuni in za ku yaƙi da mu shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5 masu zuwa a shirye muke domin mafi akasarin yaƙin ƙasar Amurka yana iya ɗaukan wannan lokacin ana yi. Kun ga shekarun da aka yi a Afghanistan, kun ga shekarun da aka yi a Iraki. Saboda haka Iran in case of in cases ta riga ta tsara yaƙin a irin wannan salon ta yadda ba za ta fito all out kawai ta zubar da makamai ko suna amfani ko ba su amfani ba a ce ta harba a'a strategy suke amfani da shi. Sannan kuma ta sani fa wannan yaƙin yana tafiya ne da wani salo na backup da ƙasar Iran Amurka take amfani da shi. Yanzu already ba full scale war ake yi ba ana ɗan yin kai hare-hare da daddare washe gari a ɗan tsagaita wuta da daddare a ci gaba kwana 9 kenan ana yi. Da yiwuwar idan full scale war ne ba tsagaita wuta ƙasar Amurka ta danno da ƙarfinta sannan Yahudu ta shigar mata su mata taron dangi. Dole ƙasar Iran tana ita ma tafiya da caution ta yadda da zarar abubuwa sun yi tsamari ita ma already tana da second plan na tunkarar ƙalubale daga ɓangarorin guda biyu. Shi yasa har yanzu za ku ga ƙungiyar da suke taimaka ma ƙasar Iran wato Houthi da ke Yemen kenan har yanzu ba su shiga cikin yaƙin ba. Har yanzu yaƙi bai kai matakin da ƙasar Iran za ta gaba sarki sai Allah ta buɗe yaƙi gabaki ɗaya zamana duk wani mutum mai taimaka mata a faɗin duniya ya shigo ba. Saboda haka yanzu tana tunkarar abubuwan ne a karan kanta kuma tana yin nasara matuƙar nasarar da ni na tabbatar da 100% su suke nasara. Kuma kai ma kawai ka je ka yi sacin yanzu musamman yau abubuwa sun ɗan fito jaridu sun haƙura sun wallafa gaskiya dole
za ka gani ga shi nan iya base ɗin ƙasar Amurka da irin ɓarne-ɓarnen da aka musu. In ka gani za ka gani da idonka kuma za ka tabbatar. Sai kuma magana ta ƙarshe a cikin wannan bidiyo game da batun kashe Ayatollah Ali Khamenei, abin da ya sa a ƙasar Iran sun bayyana dalilin da ya sa har yanzu Mustapha Khamenei bai bayyana ba. Wato an gano an samu security breach a ƙasar Iran a lokacin da aka kashe Ayatollah Khamenei. An yi amfani da maƙudan kuɗaɗe an siya wasu daga cikin al'ummar ƙasar Iran, wasu jami'an tsaro ne, wasu kuma 'yan ƙasa ne, suka zauna suka yi aikin bin diddigin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran. Motsinsa, taronsa, inda yake zama da duk activities ɗinsu, sai da aka gama tattara musu waɗannan bayanan. Hatta lokacin da aka kawo harin nan da komai kamar duka sanar da mahukuntan ƙasar Amurka da Yahudu aka yi suka kawo wannan hari a wannan lokaci. Ƙasar Iran a ƙarshe ta gano haka. Tun daga lokacin da wannan yaƙin ya faru har yanzu ƙasar Iran na ci gaba da bin diddigi, tana ta gano mutanen da suke da hannu a cikin wannan lamari, har yanzu ba ta ɗauki mataki a kansu ba, wanda wannan abin har yanzu bai ƙare ba. Kuma an san shi ne yanzu aka ƙara shiryawa a kan shi Mustapha Khamenei, ana so shi ma a mai exactly abin da aka yi ma mahaifinsa. Wannan ya sa zargi ya kai ga har kan manya-manyan muƙarraban ƙasar Iran, manya-manyan officials da kuke gani waɗanda yanzu haka kamar da su ake harkar diplomacy ake tattaunawa, wallahi su kansu ba su da masaniya a kan inda ma Mustapha Khamenei yake. Balantana misali in ma ta gefensa aka samu wani leakage su ƙara ba da wani information a yi nasara a kan shi. Wannan shi ya sa Iran ta ɓatar da labarin shi, ta ɓatar da appearance ɗin shi, babu wani motsi ko wani bayani da wani mutum zai iya samu, balantana ya je ya kai wani rahoto wa maciya amanar ƙasa su ƙara kawo hari su ce sun kashe sabon shugaban juyin juya halin da aka ƙara naɗawa. Wannan shi ne gaskiyar da a ƙasar Iran ta bayyana game da dalilin da ya sa ta ɓoye a motsin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran. Kuma ta ce tana nan tana ci gaba da gudanar da bincike a kan mutanen da duk suke da hannu a ba da wannan information ɗin da aka yi amfani da shi wurin nasara a kan Ayatollah Khamenei. Wannan shi ne a taƙaice abin da na zo muku da shi a wannan lokaci. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun sababbin labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum.